Kowace rayuwa da akwai muradin da ta tsara, ga wata ‘yar ƙauye ta sa a ranta wai shi, sai ta ga Rarara. Lallai garin masoyi baya nisa, komai nisansa za ka gan shi kusa-kusa. Sabuwar gidan su Kano yanzu ta dosa, ta ce ba lafiya in ba ta ga masoyinsa ba, sai ta ga Rarara. A kasa barci sai ta ga Rarara, ba cin abinci sai ta ga Rarara, ba ta jin muryar kowa sai na Rarara, ba ta son ganin kowa wai sai Rarara. Ta kwashe kayan ta bar garin su, ta ce wai ita sai ta ga Rarara. Kowace rayuwa da akwai muradin da ta tsara, ga wata ‘yar ƙauye ta sa a ranta wai shi, sai ta ga Rarara. Lallai garin masoyi baya nisa, komai nisansa za ka gan shi kusa-kusa. Sabuwar gidan su Kano yanzu ta dosa, ta ce ba lafiya in ba ta ga masoyinsa ba, sai ta ga Rarara. A kasa barci sai ta ga Rarara, ba cin abinci sai ta ga Rarara, ba ta jin muryar kowa sai na Rarara, ba ta son ganin kowa wai sai Rarara. Ta kwashe kayan ta bar garin su, ta ce wai ita sai ta ga Rarara. Kowace rayuwa da akwai muradin da ta tsara, ga wata ‘yar ƙauye ta sa a ranta wai shi, sai ta ga Rarara. Gashi alaman dukkin jiga ta kina bukatar taimako, kuma ke ba kowa ne amma a garin nan. Sannan gashi na ganki da hoton Rara kina ta yawo a cikin gari. To me ke faruwa? Wallahi an gaya maka ni sati na ɗaya a garin Kanan nan. Wai na zo zan ga Rara ne amma mutane suna ta mun yawo da hankali, wannan ya kai na wani ya kai na, ni ko an gudu ba. Rara kika zo gani a cikin garin Kano. Gaskiya zai wahala gaskiya ki samu ganin Rara. Gaskiya Allah gaskiya ki ga Rara a cikin garin Kano. So amma zan iya miki taimako ɗaya idan kina so. Akwai wani gidan wasa ba haka muke. Ina jin yana yawan ziyartar wannan gidan wasa. Idan har ba za ki damu ba, zan iya kai ki sai haɗa ki da mai gidan wasan. Insha Allah in dai kuna tare kina gurin za ki haɗu da Rara. Saboda yana yawan ziyartar gidan wasa. Kawai za ki haɗu. Dama zan je nan gurguri ne amma ba damuwa. Sai ta ga Rarara, ba ta jin muryar kowa sai na Rarara, ba ta son ganin kowa wai sai Rarara.
ta kwashe kayan ta tsabar garin su ta ce wai ita sai ta garara. Ka je ne haka to wallahi ka san babu rabuwa da abun nan na fito ne daga layi zan shiga unguwar su ado sai na ga wannan baiwar Allah akan hanya alaman da ta jiga ta tana neman taimako shine nake tambayanta ina za ta je ga ta kuma da hoton rara sai take nuna min cewa ita ta shigo Kano ne yau wurin kwana nawa ne ma kike sati ɗaya kenan tana neman rara ta je nan jama'a wannan ya kai ta nan wannan ya kai ta nan shine take mun bayani ita tana so ta ga rara ce to a cikin garin Kano gaskiya ganin rara zai mata wahala amma ina da labarin gidan wasan da aka bude naka kuma ina da labarin rara na ziyartar nan gidan wasan nawa to sai sa nace to zan kawo ta wurin ka in dai kuna tare insha Allah za ta ga rara anan gidan wasan nawa wato wannan gidan wasan nawa ba shakka wajen zai yi wani hadisi amma zai ka wato abin da ya samu sai ka zo abin da ya bani mamaki ka ce ta zo nan gidan wasa za ta ganshi to ai na so ka gane yariyan ne na fahimci cewa akwai arziki tare da ita ne kuma nan na ga sabon gidan wasa ne kuka buɗe so ka gane sai sa kawai ne hakan na kawo ta gurin ku domin ta samu sukuni amma kana ga ba matsala babu wani matsala abin da zai faru shi kana ga hakan zai kawai a yakan in ta gane kwana da kwanakin ta bada ganshi ba ya kake gani a to mu kan mu ya ina muka ga rarar balantana ita a to shikenan kawai shikenan bai Allah ya haƙuri alamu sunan ne ke sha wahala abinda nake so da ki haƙuri in Allah ya so ya yarda wannan bawan Allah za ki iya ganin shi amma sai kin haƙuri saboda kin san shi mutumin mutane ne kina iya ganin shi lokaci kusa kina iya kuma ya daɗe bai zo ba don shi gaskiya ko ina yana zuwa ba ma gidan wasan mu kadai ba kin ji ko amma dai in Allah ya yarda ba da yake gan shi ba to za ki gan shi ni dai har in dai zan gan shi insha Allah zan iya jure hakuri zan ta hakuri gaskiya har in dai zan ga wannan bawan Allah ba matsala zan yi hakuri to kawo hakuri za ki gan shi ba damuwa na gode za a wannan to ke sai mu wuce su ki zo mu je